Mai sauraro barkanka da yau, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da kai ta cikin wannan shiri na shafi labari shuni a littafi na ɗaya muke sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Da fatan mai sauraro zai kasance tare da mu domin jin ci gaban labarin daga inda muka kwana a jiya, sai ce ai sauraro lafiya. A can Jewel Hall aka yi shi kuma ya ƙayatu sosai. Ya yi kyau Afra tun ajiya ta ƙaura ta kuma cikin amare bayan saukowa daga Juma'a ka ɗaura aure. A ranar za su wuce Bauchi ba a tsaya a ɓata lokaci ba. Baffaninta guda biyu da abanta suka sa ta a gaba suka yi mata nasiha. Iyayenta mata ma suka yi tasu nasiha cikin kuka sosai. Aka sa Zura a mota sai bana ba ta haƙuri. Haka suka ɗau hanya. A can Bauchi kuwa yin san wurin saukan amare kuma a wadace a ƙayace aka yi shi. Da yake mun mace ce da bata son nuna kasawa, yan uwa amarya sun ji daɗi irin tarbar da aka yi musu. Ada Sadiya ma tana cikin waɗanda suka ka amarya. Bayan isha ne kuma angwaye suka je suka kai wa Musa tasa amarya. Tun daga yanayin yadda aka shirya wajen liyafar kowa ya san abun nan manya ne. Aiko hakan ta kasance amarya ta fi so sosai. Haka nan Hajiyar ta shigo ita ma da nata a ƙawaye, ita kuma kayan ta saka na Zura sai dai nata a kalan ja ne. Sun yi kyau sosai, an yi biki sosai, an gama wajajen karfe 4. Aslav ya bugo Zura waya amarya ke sha kamshi. Ko dai ango ne ya sha kamshi, suka yi dariya ya hidima dai. Lafiya kalau bayan sun boye min ke ba damar na ganki, karka damu. Gobe za mu haɗu wajen walimar da baban Hajar ya shirya mana dukkan mu, to Allah ya kai mu amin. Me kuke bukata ke da ƙawayen naki, mami ta wadatar da mu da komai. To shikenan sai an jima bar na barki ki huta. Can an jima aka shigo musu da katon ɗin apple da grape da lemu iri-iri. Da dai irin su nama. Zura ta san aiki Aslav ne. Can da Renu sai bata ce ke baki taba faɗa min Aslav ɗin naki don bane. Ke baki da kyau, gidansu ne fanan ɗin. Shi bai ce mi ya gidan shi yake ba. Ban ma san ko sunan unguwar ba. Ɗazu su Ada Sadiya sun je kai miki kayan garar da aka taho da shi jiya. Sun ga gidan a cikin su ne naji. Suna taɗin kyawun gidan har ya wuce misali, to naji sai kuma me. Ke tukuna ma a bar ta gida, kin ga kayan auren da suka haɗa? An kai gida can gun Abba ya ce a taho miki da su. Kya gani a ɗakin ki akwati set 3 fa. Irin turola ɗin da ake yayin nan Zura ta san duk bai wuce aikin moyin bane. Don nuna bajintar ta an gama biki lafiya, duk wanda ya zo taya su murna ya watsa ya bar su da halin su. Alhaji ne ya kira ango da amarya zuwa falon sa inda suka shiga suka tarar da momi a ciki. To Aslam, alhamdulillah yau Allah ya nuna min aurenka kuma na ji daɗi kwarai, to amma ina son kasancewa amanar yarinyar nan ka ɗauko ya kamata ka riƙe ta tsakani da Allah. Ka kuma zama mai haƙuri, kai ne namiji kuma kai ne babba, saboda haka Allah ya taya riko. Ke kuma Zura ki ba mijinki sau da ƙafa. Sannan yadda kika gan mu nan ni da mahaifiyarsa ba ƙaramin haƙuri da hannuwa bane ya kawo mu gayin, saboda haka ina mai muku addu'ar Allah ya baku zaman lafiya, baku zuriya ɗaya ba. Idan kuma akwai matsala ga momin ku sai ki faɗa mata, ba sai gidanku sun ji ba, kin gane. Zura ta gera kai suka yi godiya, momi ma ta yi ta nasiyar. Yanzu tunda ba yadda ta iya an riga an yi auren shi kenan. Sai ta rungumi abun tunda kowa komai ɗanta yana son yarinya kuma ba abun da take so a duniya irin farin cikin zuriyarta. Su Kausar ne suka yi musu rakiya da Umma Biba har gidanta. Aiko Zura na ganin gidan sai da gaban ta faɗi. A ina Asla ya samu irin wannan kuɗi. Sun shiga da ita bangaren ta wanda girman su kaɗai ya kai girman gidan wani talaka. Na fata fara tsorata da al'amarin Asla. A falon ta kuwa kana shiga wani ran ta mai hoton da ne wanda aka ɗauke ta tana murmushi da kyawawan fararen haƙoranta da idanuwanta masu ɗaukar numfashi. Ta rasa yadda aka yi samu wannan hoton nata, don ita bata san yaushe ta dauka ba, kuma gashi dai kamar kusa da ita aka dauki hoton. Yan kan amarya sun watse suka bar ango da amaryarsa. Nusaiba da Zura sai da suka yi kukan rabuwa, duk da dai ba wai rabuwan sosai suka yi ba. Hutun su ya ƙara washe gari za su koma, amma Zura za ta daɗa sati 3 don Nusaiba za ta mata registration. Bayan kowa ya tafi Zura ta shiga ban ɗakin ta da girman sa na ɗaki. Bawon wankan ma girman sa sosai ne, sai kamshi ban ɗakin yake yi. Ga kendir an kunna sai kamshi suke fitarwa, komai na ban ɗakin abun sha'awa ne, kamar mutum ya yi zaman sa a wajen. Ta watsarwa ta canza kayanta zuwa wasu atamfa wanda ba su da nauyi. Ta ɗan yi simple ɗin kwalliya, ta fesa turare mai sanyin kamshi. Ta ɗauko mayafinta ta yafa, ta gama shirinta. Shirin ya yi mata yawa sai ta miƙe ta kunna TV da ke falonta. Ana wani shiri mai daɗi a tashan Islam Channel City Sisters. Hankalinta ya zurfi akan shirin, bata ji shigowarsa ba. Sai ji ta yi an tsorata ta baya ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai bakinta ya iya furtawa, ke kin faye tsoro. Yanzu da an baki ji shigowa ta ba.
ni ban ji komai ba sai na zaci ko sace ni za a yi ba mai shigowa har nan ya taba min ke saboda ina tare da ke kuma Allah na tare da ke. Ya zagaye zauna kujerar da take ya gajiyar biki dai. Alhamdulillah gajiya kan akwai ta sai hankali za ta gushe. Haka ne ta miƙe za ta nufi fridge sai ya zauna da ita ya ce me zaki? Abin sha zan ɗauko maka zauna yau ni ne zan yi komai. Bayan ya karasa wurin fridge din ya juyo ya tambaye ta me zaki sha. Akwai yogurt da soft drink, akwai ruwa kuma. Yogurt kamar kin san abin da yake raina kenan suna shan yogurt din nasu ne. Ya dube ta ya ce yau kan gaki a gidana. Kai baka gajiya ne kullum sai ka tuna min. Ka yi nasara a kaina tukuna dai. Ina kai yayi gidanki yayi miki yayi min bai min ba. To ya kike son shi baby na yanzu idan nace bai yi ba zaka canza ne kwarai kuwa. Ni nufi na ya kai yawa ina zan kai wannan gidan. Duk ni kadai duk motsi idan naji sai na tsorata karki damu akwai enough security ba abunda zai same ki idan kina tare da ni yanzu ke matata ce fa ko kin manta ne. Yace Zura ina son mu gina rayuwa mai inganci kuma wannan ya fara daga yau ne hakan zai faru ne ta hanyar fahimtar junan mu ai mun riga mun san juna me kuma yayi saura bamu gama sanin juna ba baki sanni ba baki sanni waye ba. Zura ta ji kalamansa kamar a mafarki kamar yadda kika sanni da mutanen gidanmu da kannena baki san komai dangane da sana'ata ba. Zura ba irin tunanin da bata yi ba kar dai a ce yankan kai yake yi ko fashi ko tsafi wannan irin dukiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafin ta ji muryarsa ya tsanke mata tunani. Na gama makarantar secondary na da wuri a shekaru 15 na yi digiri na a shekaru 19 Alhaji ya kai ni Manchester na yi masters ina a shekara na 25 a duniya na PhD a business management na samu aiki da wani multi-million dollar company a Amurka na shekaru 3 a can kafin na dani da Alhaji muka bude kamfanin gine-gine a nan garin da Kano da Lagos da kuma Abuja da abun yayi nisa Alhaji ya ware min nawa kason kafin na cika shekaru 30 na riga na zama miliyoniya saboda haka nake son ki kwantar da hankalinki kar ki ji tsoro ko wani abu. Wow you are a gini halaka gifted student ne. Zaki iya cewa ka sannan mu koma kanki ki faɗa min gaskiyar ki game da Abubakar. Zura ta rasa dalilin zai sa Aslab ya kawo mata magana Abubakar yanzu amma sai ta ce me kake son sani ya kuka haɗu. Abokin sista ta Sakina shi abokin mijinta ne. Littafi na 1 ne sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Shin na zuwa maka ne daga nan rediyon Najeriya Fombina FM Yola abun alfaharin jama'a. A bikin sista ta Sakina shi abokin mijinta ne kun dade kuna tare kusan wata 7 zuwa 8 ci gaba da ban labarin da kanki ba sai na tsaya tambayar ki ba. Me yasa kake son ka ji game da shi saboda ina son na ji. Kina sane an sa auren sa da wata kuka ci gaba da soyayya ni ban taɓa sani ba a gari muka ji labari in fact. Sai bace ma tace ai an kusa bukinsa da wata yarinya amma ni tun da nake da shi bai taba ce mun yana neman wata ba har sun kusa yin aure. Kana zaton idan har na sani zan ci gaba da kula shi ne? To naji inda iya gaskiyar ki kika faɗa mu wanda a yanzu na yi miki sanin da na san ba za ki iya min ƙarya ba. A takaice da yarinyar da Abubakar ya bari kwana 2 zuwa auren su ba kuwa bace face Aisha Afra kanwata. Zura sai da ta ji kamar an raba mata kirjinta gida 2. Ya aka yi baka taba faɗa mu ba? Afra ta sani a'a ba ta da masaniya sannan dalilin da ban faɗa miki ba na fi son sai na aure ki. Ina son naga idan kin faɗa min gaskiyar magana ya kasance ke kika yaudare shi zuwa ga bikin Afra to da sai kin ga abun da zan miki. Zura ta zaro ido tana mamakin wai mutumin da ke gabanta shine Aslab din da ta sani ne kuwa dole ya ce bata san shi ba tukuna. Wato ranar da kuwa fito daga Shagari ba ita bace rana ta farko da na fara ganin ki ba. Na taɓa sawa a yi min bincike akan yarinyar da Abubakar yake nema. Ya amfani da Aisha ta hanyar duk abin da yake so dangane da kuɗi tana yi masa duk da yana aiki a kamfani na. Har Maiduguri na sa aka je aka ɗauko min hotunan ki aka sama min lambar wayar ki kai har makarantar firamare da kika yi an bincika min. Bayan na san komai game da ke ne sannan na dawo Bauchi a satin kuwa kika zo Bauchi a lokacin bani da labarin kun rabu da Abubakar kwatsam sai ga ki a Shagari complex. A take na samu idea na je na same ki har gida. Ranar farko da na je ba wai na je raka Musa bane. Na je ne don na fara gina dangantaka na da ke domin na yi niyyar sai na yaudare ki zuwa ga aure na sannan idan kika shigo hannuna kuma na miki wulakancin da sai kin gwammace da baki san Abubakar ba. Zuba ce ta ji yana karyo mata da wani kukan da bai da sauti a hankali shakuwa mai tsanani ta kamu da zuciyata wanda ina zaune ko ina mitin idan ban ji muryar ki ba hankali na matukar tashi kafin na ankare kin gama sace zuciyata. Na gama dulmiya cikin son ki sai bayan dawowata daga Maiduguri na samu labarin kun dade da rabuwa da Abubakar ya cuci rayuwar Afra ya sa ta a wani irin kuncin yanayi sai da aka hada mata da addu'a ta dangane da shi hakan yasa na ce na sha alwashi sai na wulakanta duk wanda ya sanadiyan hakan da ta samu muryarta tace saboda haka yanzu na shigo cikin rayuwar kunci kenan. Ya za na rasa gane cewa son da kake ta nuna min din duk plan ɗinka ne. Lallai ilimin naka ya wuce na sanin harkan kasuwa ina ga har da ta yaudarar jama'a amma ina son ki san na canza ra'ayi na game da ke kuma son da na nuna miki ina son ki sani iya hakikanin gaskiya ta kenan
kuma dalilin da yasa na aure ki ba wai saboda nayi ramako bane, tunda na gane baki da laifi na aure ki ne a bisa son da zuciyata da ruhina da kuma gangar jikina yake miki. Zura ta miƙe tana baya har ta haɗu da bango, yanzu kan sautin kukan ya samu ya fito. Aslam ya rasa abin da yake masa daɗi, ya san duk ran da zai faɗa mata gaskiyarsa za ta shiga wani irin yanayi, amma bai taɓa kawowa ransa haka yanayi zai kasance ba. Ya tashi daga inda yake je gabanta ya tsuguna, tana ta gunjin kuka, yana bata hakuri da rarrashi. Zura, ina matukar ƙaunar ki, Allah ya ga zuciyata ya jarabce ni da sanki sosai, ki yi hakuri ki daina kukan haka. Ba zan cutar da ke ba zan iya jure ganin ki cikin wannan yanayi ba. Ya ce ki zo mu je mu yi alwala mu yi addu'a Allah ya kawar da duk wani saɓani a tsakaninmu ya kuma albarkaci aurenmu. Ta yadda ya ce ɗin suka yi nafila suka daɗe suna addu'o'i, sannan Zura ta samu sauƙin zogin da zuciyarta ke mata. Suna idarwa ta yi shirin kwanciyarta, ya gyara mata mayafinta ya kashe mata wuta haɗe da faɗin sai da safe. Ɗakin sai ya koma duka su biyu kwanan zaune suka yi. Kowa na nashi tunani, sai can wajajen 3 bacci ya sace ta. Kamar a mafarki ta ji kamshin tulare, ta ji tana bude ido suka yi ido biyu. Sleeping Beauty an yi sallah ne sai lokacin ta bude idonta da kyau. Daga karfe 6:30 nan da nan ta sauka daga kan gado. Ta fada ban daki ta yi wanka ta fes, sannan ta yi alwala. Ita dama tun da can ta fi gane wankan sassafe, wai bata son idan ta yi aure mijinta ya ganta tana wanka. Tana fitowa ta bada farali, sannan ta koma gaban madubi za ta shirya. Nan da nan ta yi shafanta, ta saka sufa mai kyawun launi, ta ware gashinta za ta taje shi ta gyara, sai gashi ya shigo ɗakin ji tai kawai ya ce masha Allah, dama haka gashin ki yake. Yadda ya zaro idanuwan sai yasa ya bata dariya, sai ta share batun ta ce ina kwana lafiya kalau baby na. Ya zagayo karbi kumnin hannunta, bari na ta yaki ya karba, ya dage sai yake kamar dan aikin salon. To na gode, kin yi bacci mai daɗi? Idan ta kawai ya kalla ya san amsar sa. Ya ce to taso mu je ki jira ni ma na shirya, kin ga kin min wayo ki riga ni shiryawa. Sai da suka fito ne ta karewa gidan nata kallo, sai suka ƙara sashin sa. Nan ta ga abin da ake kira master bedroom, komai na ɗakin ruwan toka ne da fari. Domin jin ci gaban labarin gobe idan mai duka ya kai mu, a kasance tare mu cikin littafi na 1 sabuwar rayuwa daga Aziza Idris Mrs. MB Kumo. Hassan Abdulrahman Dumama ya da sauti, ni Jamila da Musa Kake muku fata alkhairi.